Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa wanda bai ga wannan bidiyon ina da na farko dai ayi fartajin wannan bidiyon ayi lakin hakan yana sa duk bidiyo muka azo mu sa ku saurin ganin shi kuma muna yi ma yan uwa abuka arziki masu yi muna lakin din bidiyo suna fartaji yana zuwa nisa. Allah ubangiji ya biya ku. Yau ma haka ne wannan bidiyon da nake so don Allah ku yi fartaji. Kun san menene? To muna so mu shaida ma hukumomi na Senegal da cewa yanzu kasashen mu ha kakku yi tsammanin wurin da kuka san sunan nan na suke inda aka yi to a hada ramayyar kasashe ai kasashen mu baga yanzu mun hito da nan wa yanzu shugabanni ne gare mu mahucin gashin kansu waɗanda za su ɗaukar decision da kansu ba wai sai an rubuta an ba su tai su haɗi ba idan za su yi diskur za su yi abun su ne ba sai an rubuta an ba su karanta ba sannan in za su yi diskur ba su aika ma wata babbar ƙasa ta diba ta gani inda adda gyara ta gyara musu a'a abun da zai arajen yan kasarsu da kasarsu shine za su rubuta su haɗi da haka muna gaya muku wallahi kasar Senegal hukumomi na Senegal wannan masu wannan takar masu wannan bidiyon wanda bai gashi ba da ya kokari ga wannan bidiyon da yake ina dan man da sun gashi ya yawo sosai yau da aka yi wannan bidiyon a Senegal yau na kuka ga an yi wannan declaration a Senegal yau le day premier mois 2016 pardon premier mois 2026 yau na aka yi wannan bidiyon wai wannan bidiyon abin da ake hodi a cikin wannan bidiyon wai ba za su taba yarda ba da irin garkamiyar da aka yin bazoum sojoji sun dauki bazoum otage sun garkame shi babu wani abun nan bai to muna son mu hada mu hukumomi na Senegal in su suka ba da goyon baya aka yi wannan taro a kasar su wallahi kamar hukumomin kasar mu sun sa kawo wando guda da hukumomin kasar Senegal dan saboda mu yanzu abin da za mu ga muku mun kanan na wallahi yanzu ba mu jin kira wallahi waɗannan ƙasashe uku ba su jin kira da haka abin da muke gaya muku hukumomi na Senegal in ordu ake ba ku kwaɗi mu an bar ba mu ordu kuma wallahi yanzu kowace ƙasa kuke da alliance da ita wallahi ba mu jin tsoron kowace ƙasa yanzu ba ma jin tsoron kowace ƙasa kai mu din ma proper mu din ma dai wallahi waɗannan ƙasashe uku da kusan na IS wallahi yanzu ba ke ƙasa muke ba dan ba mu da ambargo na sayan bindigogi mu kuma ba a mana limit din sayan bindigogi kar ku wuce sayan haka sojoji ba a ce mana ku tsaya bakin soja kaza abin da muka ga dama su ne za mu dauka yanzu nan ba irin harko bane da kuka san cewa a ce kar ku wuce dokar kaza ga shekara yanzu mu an mu hito da wannan wurin wa ku na a cikin wannan kangi kasashe makwabta da haka wallahi abin da muke gaya muku kar ku yi tsammanin yadda kuka san kasashen nan IAS haka nan suke yanzu wallahi sun hito da nan dan yanzu wallahi duk wani wanda ya tako ba daidai ba zai ji babu daɗi duk wanda ya hau kasashen IS wallahi zai ji babu daɗi tunda kuka Faransa tana kewayayyoniya ta ke ta shigo Amerika ma ta kewaya tana leƙe wallahi ta san akwai abin da annan wurin dan wallahi yanzu komai kyau din jirgi ba mu jin kuma je so shi ƙasa kuma kun sani ana aikatawa kuma ku sani da kasashen da muke alliance da su kasashen da muke da alliance da su na tsaro kasashen da muke da hulɗa da su ta tsaro wallahi billahi ko shugabannin kasashen na manyan kasashen da kuka kuri da su sun san kowane kasashe na mutane su muna da su Turki muna da su Russia akwai su Iran da haka ku kwantar da hankalinku abinda za mu gaya muku kasashen IS sun hito da inda kun san su yanzu gashin kanmu na muke ci ba a gasa muna a bamu sai mu da kanmu mun dibi mai mu gasa mu ci da haka abin da muke so mu haɗa mu hukumomin Senegal duk wani wanda zai zakkuwa a je ƙasarka a haɗa wani minahici ai wani makirci a cikin ƙasar ku kuna ji kuna gani hukumomi ku bada wannan hanyar za mu sa ƙawo wando guda da ku kuma za mu ɗauka kuma ƙe mu abada wai idan wai ina dibin in haɗa muku cewa ba mu da ambargo na sayan bindigogi shekaran jiya nan mun ji hukumomin Najeriya sun hito sun ce bindigogi suna da waya samu kuma sun yi tsada Allah wadda na ka lalace amma a lokacin da Tinubu zai sayan bato na leaks wannan lokaci bai san da kayan hada suna da bato ya kayan hada arha sai bato wanga sai na leaks tsoho dan shekara 80 sai bato na shiga ruwa na leaks wai amma bindigogi na tsaron kasa ta sun yi mai tsada da haka to yan uwa yan Najeriya ku tayi tsaye ga kanunku sayan bato ya yi sayan bindiga arha Najeriya kun gane ko sayan bato ya yi sayan bindiga arha a Najeriya sannan ina gaya muku waɗanga turawa babu ƙasar da za su shiga
ku ce wai ku samu bindigogi ku sayi yanda kuke so ku sai kayan wada yanda kuke so ba shi yiwa wannan ƙarya ne za a kimanta muku duk abin da za ku sayi soja ma za a kimanta muku abin da za ku doka da ku tayi kanku ƴan uwana